yanda za ka gano wayoyin da suke kan wato Gmail naka. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A koda yaushe dai ni ne naku Abdullahi Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne yanda za ka gano adadin wayoyin da suke akan Gmail naka. So mai yiwuwa ka yi login na Gmail naka akan wata wayar ka manta baka goge shi ba, so ta wayarka za ka iya gogewa kai tsaye. So idan yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna min subscribe, ka danna min alamar ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a san da kai a cikin gaggawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu fara aiki. So ɗan uwa ka sani cewan za ka iya wato gane wayoyin da suke a kan wato Gmail naka kai tsaye sai mu fara aikin. So yanzu misali wannan shine a Gmail naka, kai tsaye da ka danna idan ya nuno maka nan gurin, so ga alamar wani wato icon na wato Gmail naka, so kana danna shi kai tsaye zai kawo ka zaɓi kamar haka. So dama already wannan Gmail ɗin kake so ka duba wata waya ne take akan wannan Gmail ɗin. So yanzu ga wani zaɓi ne inda aka rubuta manage your Google account kamar yadda kuke gani. So nan gurin shi ake da buƙatar ka danna. So kana dannawa kai tsaye za ka ɗan jira, da ya kawo ka nan za ka ɗan yi search ka ɗan jawo shi wato hannunka na dama. So ka jawo zuwa kan security. So da ka zo kan alamar security kamar yadda kake gani, sai ka ɗan jawo ƙasa, kana jawowa ƙasa so kawai kai tsaye ga wato wannan wayar ita ne take akan wato shi wannan Gmail kamar yadda kake gani. So idan kana so ka duba sauran wayoyin da suke kai tsaye kawai gurin za ka taɓa, kana taɓa kamar haka zai ɗan yi searching da kai zuwa wani lokaci. So ka ga kamar yadda ya nuna mana a nan, ya nuna mana alama cewa ga shi nan waya ƙwaya biyu ne. So kun ga wato na farko nan, sannan ga na biyu. So ka ga tunda babu wato alamar tick ɗin nan a kai akan wayan nan guda biyu, so kun ga an riga an yi log out akan wancan wayoyin. So kawai ba goge Gmail ɗin ba ne. So amma ba zai iya wancan wayoyin ba za su iya yin aiki da shi Gmail ɗin ba. Kai kaɗai ne za ka yi amfani da shi tunda kawai wannan Gmail ɗin yana a wani device ɗin ne. So ga shi nan Infinix Note 10. So kamar yadda kake gani, amma idan dai har ka ga a kowanne ɗin nan, in dai ka ga akwai wato alamar tick an yi good ɗin nan, so in kana son ka goge shi daga ta cikin wayarka, za ka yi amfani da wannan ɗan icon ɗin ne. Kana dannawa kamar haka, so za ka ga inda aka rubuta don't recognize this device. So nan kawai za ka taɓa kamar yadda kake gani a nan gurin. Kana taɓa kai tsaye za ka goge shi wancan Gmail ɗin, wannan Gmail ɗin a wancan wayar. So da ya shiga cikin wayar zai amfani da ita kai tsaye, za a nuna mishi cewa wannan Gmail ɗin an riga an sauke shi daga wancan wayar. So na gode ku kasance da mu a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks.